nan. Kai, zo nan. Na ya mummuna ai tuma. In ba zan karkai, hau. You don't know why it's going on. No. Here life for here, you got it. They give me. Wetin be this? Wetin be this? Jesus. Blood of Jesus. See my head, they go inside this place. This guy, they give me linear cup. See. I don't try. I don't come back down. Not, oh boy, this baba don't. No. Ah, je kan shaba ne. Ya kai ke. Ga wata harka na. Arewa da kyau. Ka san zu ba mu harkar. Wannan ya take zan ba. Nawa ka saya? Wanda budare nawa ka saya? Wannan 500 zan ba. Kudin kwabar ka ko kudin kwabar ba ka wade ba. Sai wani ta kan ba kai ta ko. Za ka saya ko ba za ka saya ba? Zan saya ne. To yanzu kawai ka ne ba ka san ni kawai harkar nan da mu sai ka dai ba. Zan sai ta naira ba sai raman. Ka ba za ka saya naira ba ka dai gara ka ba ne. Gaskiya zan dai sai raman na sai. Here life for here, they give me. What be this? Yanzu kana da sholi ne? Banda sholi. Tabawa. Me. Akwai wiwi? Banda wiwi. Koke nawa? Babu. Ya kake haka ne mana? Dan diba ko Arizona nan ce ka dan ba mu. Ba na sayar da wannan kaya. Kana ma fasa sayarwa a ban waya. Sabon ka bagoren nan. Kamar yan borin nan. Bagoren nan nake. Kaje yin wurin kai in ba nan in ba zan ma fi su ba Allah ya ji na kai.